Yiwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'a, ina makuwa fatan alkhairi, barkanmu da wannan lokaci. Ni ce taku Giwar Mata. Magana na ni dama babu yawa babu daɗi, dama da duk zaka faɗa gaskiya ba zai yi yawa ba kuma ba zai yi daɗi ba. Tun jiya na ga Munirat Abdulsalam ta yi dropping ɗin bidiyo, ban yi saurin yin magana akan bidiyon ba sakamakon ina son in gani if there is more to it, sai in san maganar zan faɗa. Sai na ga there is no more to it, it's just about the explanation in the tayi. Munirat Abdulsalam, this is a very big mistake you did for bringing this out of social media. Kullum ina gaya ma mutane, wasu mutane suna ban mamaki. Komai na rayuwanka kana zuwa ka ɗora a social media. Ba komai ake ɗorawa a social media ba. Munira, ke mace ce ‘yar uwana. Ba wai ina son halinki bane. Kin gane? Amma dai a matsayinki na ‘ya mace, dole ne, most especially ni Giwa, dole ne I felt for you jiya da naga bidiyonki. It's not looking normal at all. It's not okay. But Munira, I'm sorry to say you caused it. Ba a haɗa gudu da susa duwawo. Hadisi ne ingantacce, a duniya su jinul muminin wajen natil kafirin. Duniya ita kurkukun mumini ne kuma aljannan kafiri ne. Idan ka yadda duniya ta zama kurkukunka, to fa ko da babu rayuwan da baya da matsala, amma abin zai zo da sauƙi. Dan a ce ka shagala, ka saki jikinka, ka nuna kai jin daɗin duniya kawai kake so. Munira, wannan mutumin in ba living kuke yi da shi a gida ɗaya ba, bai isa zai miki abin da ya miki ba. Ko wannan yaro ne ko mutumi, I don't know. In ba ku living da shi a gida ɗaya ba, zai zo miki abin da ya miki ba. That's one. Secondly, kin ce mutanenki sun yi hating ɗinki. Just for nothing, your people will not hate you. And thirdly, kin ce baki da kuɗin zaki je asibiti, inda ma na ji na ƙara tosiya miki kenan. Honestly, rayuwa kaga inda ya juya ki to the level inda asibiti ma zaki je, baki da kuɗin zaki je asibiti, baki da people around you wanda zaki tura mu wannan abun private su taimake ki, sai ki zo kin ɗora shi a pejin ki na TikTok. Ni fa na faɗa na ce ni kullum I will keep smiling for my enemies to feel bad. Zan ci gaba da dariya ala kulli hali, ko da ina jin yunwa, saboda maƙiyana su ji kunya. Dama shi maƙiyi hawaye yake son ya gani a idanka. Idan ko aka samu haka san haka, baya jin daɗi. Saboda aka Munirat, kin yi kuskure na ki ɗauko wannan abun ma da kika zai iya ƙara pushin ɗin shi ya aikata miki abin da baki tunani ba. And waye kike tunanin zai zo? So Munira, inda kike zaune ya zo ya same ki, ya miki wannan walakancin. Firstly, saboda baki tare da iyayenki ne. Da ce kina zaune tare da iyayenki bai isa ba wallahi. That's the first issue. A ce yau kina zaune gaban iyayenki ne, kina zaune gidan iyayenki, wallahi bai isa. Duk kutumar bura uban da yake takama da shi bai isa ya takanta kafa ya je har gidan ubanki. Wallahi ko ubanki bai nan da rai ko uwarki ba ta nan da rai, Allah sa a ce gidan nan ‘yan uwanki duk sun yi aure, kina zaune cikin gidan nan ke kaɗai, bai isa ya takanta kafa ya je cikin gidan iyayenki ya miki wannan abun ba. Ai ina business kuma bazawara ce ni, I'm a single mother. Ina da responsibility more than naki. Ina ga ke naki tunda ba wai kin haihu bane, responsibility ɗinki da sauki. Ni I have more responsibility to take care of. Amma menene, ina da kuɗin da zan iya zuwa in kama haya 200,000 ko 150,000 haka in kwashi kaya in je, because in kana son kai ƙaryar rayuwa ko kana son kai living bad life, ko ban da wannan kuɗin zan samu mazan da za su yi bani wannan kuɗin in kama gida. Amma ban zaɓi wannan rayuwa ba. Na zaɓi da in zauna a gidan ubana. Duk zagin da za a min aman. A ce min ɗiyan malam shehu, a ce ubana talaka, a ce ubana bai da kosisi, a ce ubana mutsiyaci, na gode ma Allah. Saboda duk wulakanci babu ɗan kambura uban da ya isa ya shigo cikin gidan iyayena ya ci mutunci na. It's because you are living alone. Ya ganki ne katalan makatula, hunhun ma'ahun, ya ganki ne a banza. Kina hawan kan YouTube, kina hawan kan platform da yawa. Kowa, who is Munirat Abdulsalam? She's that woman that come out and talk about sex. She's that woman that come out and talk about private part na maza da mata without not even a single respect. That's who you are.
So you can never expect kina alfahari da musulunci sannan ya zama da kina irin wannan sana'an plain. Ana sana'a zaki yi sana'anki amma ki dan rurrufe wasu maganganu. So Munira da kin mutu yanzu ne inda kika ki fito kina yi dinnan mutane na comment section haka mutane za su dinga dura ta mutu to shikenan ai dama kaza shikenan magana ta kare. Munirat Abdulsalam, you still have time to change your lifestyle. Ko da baki da aure, go back to your parent house. Ba shago gare ki ba, social media business kike yi. Duk inda kike zaki iya delivery din kaya ki kai. Ga mu nan zaune cikin gidan iyayenmu da tsiya da durin duk wahala. Giwar mata kullum kina bakin kofar daki kina yin video. Nayi. In Allah ya kai ni inda zai kai ni sai ka ganni ma a gidan sama ina video. Mutane nawa ne nan TikTok din ake ce musu suna show off suna nuna gidansu. In kai kuma talaka ne ka zo na a gidanka a ce wai ji inda kake zaune. Alhamdulillah zan zo na gidan iyaye na yafi. Lallai Nancy baby ko in ba dan akwai mutunci tsakanina da ke ba da sai mun yi dambe da ke. Zuwa zan yi in rungume ki a Saudiya na rantse da Allah mu yi kulli da ni da ke. Uban wa za su haɗa mata naira 1500 ta siya magani ta daɗe bata mace ba. In har sai na bata kuɗi mukalafa ta aka haɗa mata. In har sai na bata kuɗi tukunna Munira za ta je asibiti to wallahi bana kan ta gama tahiya. Naira na rantse in naga me bata ma zan dakatar da shi saboda babu lada sai zunubi. Me ya sunan ciwon gada ta ciwo tana da shi za ta iya losing sight ɗinta ko glass cockroach ne ko glass abin ne glass cockroach ne ko glass cockroach ne oho ta ce tana da shi wai tana iya makancewa. Na ce Allah ya makantar da ita dan kaza uba yan renin wayo. Mutum ka zauna ka ɗaukan makanka mugun rayuwa lillahi wa rasulihi. Duk wanga abin da Munira take yi ashe Munira bata mallaki miliyan 10 a cikin account ɗinta ba. Wallahi idan har zan fito in irin business ɗin da Munira take yi ina irin wannan tallan da take yi na rantse da Allah da Annabi sai na san account ina na nan yana nishi ba ƙaramin nishi ba. I can never come out on social media in kama zuban ma kaina da mutunci without having a very huge amount in my account. Me ya amfani iskanci shi sa na faɗa na ce dadiro suke yi. Wallahi dadiro suke yi. In ba dadiro suke yi ba wallahi babu inda za a yi ma Munira wannan bugu. Haka kawai namijin da baka dadiro da shi wallahi ba zai zo ya maka irin wannan bugun ba. Mutanen da suke cewa wai ummi kan kuma haɗa ta da ummi. Na ummi yayi kyau har gidan iyayenta aka bi ta kuma ya zo ki cibis tare da ajalinta kuma ta yi mutuwan jihadi. Shi da ya rage a duniya shi ya rage da kaya bisa kai. So ba ku ma haɗa ta da waccan nan yar barikin wanda ta mai da gaban mata da maza tana kiransu a banza. Ashe duk wayannan abubuwan da take ba ta achieving komai. Dama ita illan zina kenan ai. Duk kasuwanci duk sana'ar da kike duk kuɗin da kike samu idan har zaki haɗa shi da zina to wallahi ki san da sanin cewa ba za ki karko ba. Wallahi ba za ki karko ba. Kuɗin nan lalacewa za ta yi tas. Allah dai ya shige mana gaba. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya ganar da mu. It's not too late for her. Har yanzu Munira tana da dama. Wallahi tallahi. Abinda mutane ba su sani ba kenan. Har yanzu tana da dama saboda Allah bai riga ya ɗauki rayuwarta ba. Kuma baka yi saka ce ba za ta shiga aljanna ba kai saka ce wuta za ta shiga ba. Saboda me saboda baka shiga tsakanin bawa da ubangijin shi. Baka san tsakaninta da ubangijinta ba but Munirat Abdulsalam ki gyara in ba haka ba next time kashe ki zai yi. Wallahi kuma ƙarya ne ki ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'a ina muku fatan alkhairi barkanmu da dare. Today is just a day I bring out in my life to come out on social media and say this and also pray for my mom. Why? Because mama na ina ganin tana ɗaya daga cikin abin da na tunata yake bani farin ciki. I remember my mom always and ko da bani da ko sisi. Once I remember my mom, I will just feel I'm happy. Sai kuma in ta dubawa an ce da na wani gwamma naka. I feel my mom is the best mom in the world. My mom is a mother that everybody will dream to have. Allah ya saka ma mama na da alkhairi. Allah ya saka ma duka iyaye da alkhairi.
My mom is a Christian. When I wanted to become a Muslim, she was not happy. Sakamakon I was too young, I was just 12 years. So she was like, ban san abin da nake yi ba, na san abin da nake yi, I cannot just wake up in ce zan bar addinin Christian in koma Musulma. A hakan nan dai ta dogara ta yi haƙuri. My mom is a Christian, but mama na ita ce take tada ni sallah kullum. Sakamakon business ɗin social media kowa ya sani wani lokaci zaki ƙura dare kina magana da kwastomomi, sakamakon wani lokaci da daddare mutane ke samun lokaci. Mama na ta tashi ita ce za ta tashe ni da asuba kullum in sallah. Jiya mama na bata ji daɗin jikinta ba, ta dawo tafiya, she's feeling feverish. Na kai ta asibiti mun dawo. So irin idan ba ta da lafiya tana samun sanyi sosai haka. Dukan mu ma we are like that. Ni ma ban da lafiya ina samun heavy cold. So jiya tana jin sanyi haka ta kwana ta wuni. Na kai kaman karfe 2 a ɗakin ta. Kafin na baro na dawo ɗakina, amma da lokacin sallah yayi bango mama na ta dinga bugawa. Saboda ba ta da ƙarfi da za ta tashi ta zo ɗakina ta tashe ni. Da yake ɗakin mu na kusa da juna, ta dinga buga bango. A hakan nan na ji na tashi. Mace ɗaɗɗaya ne, uwa ɗaɗɗaya ne za ta yi wannan addinin da ba nata ba. Amma kullum ko time yayi da asuba in mama na ma ta tada ni wani lokaci kafin ta tada ni ma sai ta zuba min ruwa a buta. Ta ajiye min, ta tsaya ta ga na yi alwala na yi sallah sannan ta koma ɗakinta. Allah ka saka ma mama na da alkhairi. Allah ka saka ma kowace uwa da alkhairi. Ya Allah na roƙe ka alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa uwata tana da rabon ta karɓi musulunci kafin Allah ya ɗauki rayuwanta. Please, you guys should share my video and also pray for my